da bakin mazuru dibani da akuya barja da kula in kayo da Aibu Hassan na Maradi ya dauko Abdulsalam Samaila natawa ta kai ga hanji na ta ala taimaka ma amin amin na basiru mai yan baiwa ala kyauta Aibu Hassan Maradi yalla ka kabari Abdulsalam Samaila tawa wallahi basiru mai yan baiwa na tebara ya kyauta haka ne Abdulkadir akwai kokowa tsakanin Aibu basiru mai yan baiwa na tawa na tebara ala kyauta cikin su kowa a hukumin kato ne na bazu ta ala kyauta girma sai abin da Allah ya yi mai gidan zakiru ala kyauta girma suna jin ka mai gidan zakiru basiru na mai bayan sihiri na kudi na bayan kyauta girma na godiya Sama da gwari ka ba fa mace fala na sarkin dosa na gode uban gidan zakiru na gode kama da alhaji yahuza mai da haka kare ga kura ga mai kare a ja kare a gama riba rana kowace biya ya kama ya da sanar mai da kare Aibu na sa sai da kamar guji ruwan goro saboda shi Abdulsalam Samaila ga dogo da su gogo tawal kamar buja canwa na tawa Oi da mai san ciyo ga magani ni ban san ciyo da magani arbitri kumandi aila na gode ala Aibu taimaka Hassan. mana tawa kada ka bari ba mi shahoma na tawa détenteur de la Coupe du Président Maradi 2025 Aibu Hassan ni haka ne ba gashi da ya duka akwai da abai yanzu wargi da Abdulsalam kura Samaila na tawa bello ila na kiran kare mahorauta ni ba da akwai abai wargi da kura mai damara ruwan goro shine Aibu Hassan na Maradi araba ba ta mai damara tsanwa shine Abdulsalam Samaila natawa sun shiga cikin karonsu na farko na minti 10 biya mura da alhaji bashir irin gida an dillo na tabarka da yaƙi sai da kallo wazarka Ototishu ala da ya taimaka ma aila na gode ma kada a manta ga minista nan contribution zamane din Deje Tola Afrique Alhaji Amani Abdu sidi Aibu Aibu hakoi hakoi Aibu hakoi wallahi hakoi Aibu Aibu sen Aibu sen wallahi Aibu sen wallahi wai ila ka kabari Aibu Hassan na Maradi ya kada Abdulsalam Samaila natawa a 1 minute 10 second na da solo kada da ya solo baka da a saurara maka da gobe demain matin convocation 8h début de combat 8h30 sun su bai dirko ne ke ba gurje gono guru hakku Abdul Nasser mai guru yakuri hakku dirko ne ke ba Monsieur le conseiller sani a da ka ta sani solo membre fidèle de la Abdel cellule bar kullu kai inga nan gora conseiller à la présidence mon cher petit frère dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka